Shin ko kun san kuwa maza sun fara tsokanar mata bisa wannan doka da aka yanke ta daina yin lefe? Idan har baka sani ba, ka tsaya ka sani, don kuwa yau har bidiyon zan nuna muku yadda ake tsokanar maza a kafofin sada zumunta musamman ma TikTok. Maza suna yin bidiyo bisa tsokanar mata akan wannan doka da aka yanke, inda mata suke kuka, wasu kuma suke zubar da hawaye, wasu kuwa suke mai da martani na zagi, wasu kuma suna tsinewa Abba Hikima wanda ya kawo wannan doka, a tsine mai da albarka. Yanzu za mu sako muku bidiyon yadda maza suke tsokanar mata suka mai da abin comedy akan wannan doka da aka yanke ta soke lefe. Amma kafin nan ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa wadda ta ba ku damar ganin bidiyon mu da zarar mun ɗora sabo, sannan ku yi sharing zuwa ga 'yan uwa da abokan arziki, sannan kuma ku yi mana comment ra'ayinku akan wannan doka da aka yanke, sannan kuma ku yi mana liking idan bidiyon ya burge ku. Kada dai ku manta ku danna mana subscribing, shine yake ƙara mana ƙarfin gwiwa wajen kawo muku da zaƙulo muku shahararren labari muna kawo muku. Mun gode. Ya tsaya na kallon mace iya mace. Ki gama haka za mu yi ta kallon ki gama. Ba dai an soke kayan lefe ba, to wallahi tallahi sai mun zaɓa mun dirje don uwaki. Ki gama wallahi tallahi. Dama kayan lefen ne yake sa muke aure irin ku. Wallahi sai mun zaɓa mun dirje yanzu. Shegiya. Gwamnati ta ɗauki hukunci akan 'yan mata na ƙin ba da kuɗin lefe. To su kuma zaurawa ya ake ciki da su? Wanne kalar hukunci za a yanke a kansu?